takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Yeah, you see, a lot of people talk about Dino Malaye. Barkanka da zuwa, kuma ce barkanki da zuwa Kichima Vibes, sabon zuwa ya rubuta mana subscribe ka manta ka like wannan bidiyon. Kai tsaye rikicin Rarara wato da Dino Malaye, yayin da shi Dino Malaye ya ce idan Rarara ya waka ya zage shi tabbas sai ya daure shi, yayin da shi kuma Rarara ya saki wakan da ya kacaccalewa kuma ce bai zazzagi Dino Malaye. Shin wani mataki Dino Malaye ya dauka? Ku kuma ta ku rubuta mana subscribe, bari ku ji wakan da Rarara ya yi wa Dino Malaye. Karanka idan ka so ka zo da mutuncinka. Allah ya barawo ne. Mutane da amshi in ce idan agwagwa ya san doka. Ka kuma ta ku so da subscribe, kun ji wakan da wato Rararan ya sake wa wato Dino Malaye, yayin da ya ce Allah ya tabbas barawo ne. Bari ku ji shi kuma Dino Malaye an san da ya ba. Yeah, you see, a lot of people talk about Dino Malaye. Some talk nicely about him, some gossip about him, some jealous him, some abuse him, some insult him, some said, come on, how can I say to be doing this and all that? But do you know the truth? I am worthy of all the attention that I get. I am deserving of all the attention I get. You know why? I am Dino Malaye. Dino Malaye. Kuma ta ku saboda mana subscribe ku like wannan video. Kun ji abin da wato Dino Malaye ya ce wa Rarara, ya ce duk bakin ciki ne domin duk abin da zai yi shi ya riga da yayi gaba na baya sai dai labari. Shi kuma zai je ya kare a maula da makwanshi, ko kuma mace a mawakin da yake roke-roke. Ko kuma ta kuna tare da Kichima Vibes, ku saboda mana subscribe ku like wannan video. Kai tsaye mun bar ku da Rarara. Kai me karanka idan ka so ka zo da mutuncinka. Allah ya